Mr. Wally, naja an jika shi da yallo. Sai na ce maka ya ta Cilin. To dan ka ce maka ya ta Cilin, shi gina dika ta ga shi sai. Sai na ce maka ya ta Cilin kuma ko banza wallahi na hishi iskanci. Ko gobe ya ta Cilin sai na sai. Gaskiya wallahi ba kyauta mana ba, shi gina ka shi da yallo. Wow.